mun faɗo dawo. Kai na awwal. Ke kina zuwa guri ba sallama. Haka akwai miki. To ina so in gaya maka cewa na je gidanku iyayenka sun min rashin mutunci mahaifiyarka da kishiyarka. To ka gaya mata cewa na rantse da girman Allah ina nan shigowa cikin gidan nan saboda yanzu ni ba ta awwal nake ba ta ubanku nake yi shine daidai da Ke mahaifin me yafi karfin ki? Ki tsaya a matsayin ki ne can ki je ki barata da awwal. kai da Allah gafara ni ai yanzu ba ta ku nake yi ba yanzu ni da ubanku nake dilin shine daidai da ni Ba za ki daina cewa mahaifin me yafi karfin ki can ki je ki barata ke da awwal ne ki. Amma yarinyar nan sai ne magani ki. Kai, Daji yana ja mana magana wallahi. Yana ja mana magana. Amma ba matsala za mu samu. Wallahi sai mun yi maganin ki sosai.